Ke lokacin sallah mutum ya daina ta gararan ba a gari lokacin sallah duk yayi. Allahu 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 Akbar. Allahu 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 ina wayan yara Hausawa ne suka tafi ne. Ina sun tafi mana da wayan inna lillahi. Haka dama mun yadda da su mu aza su Hausawa ba su sata amma Yarbawa mun ga can ana muna sallah ana dauka mana mun yadda da su sun sace mana. azumi ko nake tunani. Ya wallahi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Dama muna dan tambaya ne. Dazu ne mun zo daga Benin. Muna cikin sallah. Muna cikin wani sallah ya wani yaran Hausa suka zo suka tura mu gaba. Mun yadda da su da yake mun yadda da su muka bar wayan mu a baya muka dawo gaba. Muna gama sallah ya muka gaba babu. To wayan ka ko? Ai ni ma ina gaya ma abin da ya faru da ni kenan. To kai wa gaya ma a nan kasan Hausa ana yin wannan abun. To da ba mana ba da mu sai ana yi ne. To akwai wani shaida daga sani ne? An dauke mana hada takalmi ne. Ba ga takalmin ma akwai irin naka ne. Ga shi nan. Ga takalmi na nan. To kai mutumi ne haka. Ba da kai muka yi ba? Ni ba zuwa na. Wannan Kai ina ka samu wannan? Wayan gari wannan? Si ne in ba si ba da sai ke nake. Ta da kai muka dauka? Malam ka zauna. Gashi nan. Ta da ba wayan ba. Yi sallan kwado da dan ubanci.